wasiƙar gwanina ta uku. Bayan gaisuwa, ina miƙa ta'aziyya ta gare ku na irin rashe-rashe da aka yi waɗanda 'yan ta'adda suka aikata a nan gida. Sannan ina jajanta muku na irin asaran dukiya da muka yi sakamakon rashin tsaro a gidan. Tunda na karanta wasiƙar ku a shekaran jiya, sai na sha magani nake iya bacci, jin yadda ake satar mutane kamar dai awaki, a kuma kwashe makonni ko ma watanni ana cinikin mutane fiye da yadda ake yi a kasuwar dabbobi. Wai idan ma an tsira da rai bayan biyan kuɗin fansa kenan. Kiri-kiri yanzu talaka da gonarsa sai ya biya 'yan bindiga kuɗin fansa zai iya nomawa. A wasu garuruwan ma ko hanyar gonar ba ta biyuwa idan ba cikinsa mutum yake ba. Muna ji muna gani bin wasu hanyoyi a jihar sun zama tamkar sallama da rayuwa ne, ko abin nan da ake cewa taron arado da ka. Tun muna jin labari daga ƙauyuka, abin yanzu ya zama ruwan dare hatta a cikin wasu manyan birane a jihar. Yanzun cika madama da hauni zubar jini misalin kwata, mu fara go misalin burbuwa ake kisan mu ba jajanta. Kowane mai hankali da ilimi ya san tsaro da walwalan jama'a su ne farko kuma mafi girman aikin shugabanni a kowane mataki. Amma da alamu hankali ya fi karkata akan cutar da sam bata illata mu kamar rashin tsaro da talauci ba. A yanzu dai halin kowa ya bayyana, kuma mun gane kwara da ruwa-ruwa. Hakan ya sa wani lokaci sai na ruga tunanin ba ya fiya kawai za mu nema daga dallatun zazzau ba, dole mu tasa shi gaba don ya kawo gyara da kuma ci gaba da irin aikin kwarewa da ya nuna a harkan tsaro lokacin yana jan ragamar jihar. Ai an gani ya fi zanyi wadda ya fi shi, domin na tabbata ku shaida ne na irin kokarin da Alhaji Dr. Muktar Ramalan ya yi a kan tsaro. Domin mun ga yadda ya rungumi kowane ɓangare ana zaman fahimtar juna da kuma magance ƙorafe-ƙorafen talakawa. Sau da yawa za ka ji wasu 'yan anguwan masu kuɗi a birane na faɗin ai ana aikin tituna da sanya fitilu. Waɗannan mutane su ne masu halin idan jifa ta tsallake kansu ta faɗa kan kowa. San ransu ya sa sun manta cewa dukiyar gwamnati ba na 'yan birni ba ne kaɗai, har da mazauna kalage. Kun taɓa gaya min cewa a Najeriya gina jama'a ya kamata, sannan gina hanyoyi. Hakan kuma ya daidai da zancen masu iya magana na cewa da ruwan ciki ake jan na rijiya. Kuma amfani da ilimi ya sa dallata aiki da hakan a lokacinsa. Na san kuna yawo duk da kun rage saboda tsaro ba don tsoro ba. Amma ai kun ga yadda aka shata tituna a wata jiha kusa da mu. Amma yanzu sai dai namun daji da 'yan bindiga ke bi ba mutane ba, domin ko muna tare da mutane da yawa daga waɗannan garuruwa a nan inda nake, suna zaman gudun hijira. Suna kona dukiyar al'umma su fyaɗe waɗansu yara da mata, su kone abinci babu mamura mutane su zama ba su da gata. Zancen ku kuwa na kewar dallatu a gaskiya watakila na fi ku, domin ina cikin waɗanda suka shaida irin tausayinsa da ɗaukan shawaran masana. Amfani da ilimi da kuma iya shiga jama'a, abinda kuma har yanzu yake aikatawa cikin nishaɗi.
karshe ina shaida muku nima ina sanya shi cikin addu'o'ina a koda yaushe fatan mu a kullun bai wuce hannun amsa hannun mayarwa ba kamar kullun idan ba ku ji ni ba kuna iya antaya min sako ta lambar waya 081-34-1-7372 081-34-91-7372 kuna ma iya bani dogon labarin gida a sakon email mai suna gwanina23@gmail.com don kunnan dai na yau da gobe Abba Abdul ba a gudu ba ja ba ya mummai na tare da kai makwatar hira mu da kai akwai alƙawari tunda mun dauki zuma mu bar batun mai sakari ba a gudu ba ja ba ya mummai na tare da kai makwatar hira mu da kai akwai alƙawari tunda mun dauki zuma mu bar batun mai sakari ba